tara kuɗaɗe ga mota sai mu kora mutanen karota amma ba kuɗin toshin mata toshin mata karba kudin toshin karba kudin toshin mata kudin toshin mata karba kudin toshin mata kudin toshin ma ta kudin toshin ma Zona. karba kudin Daga ina ka je? Ina ka je tun ɗazu ana neman ka za ta ake ka je don Malam Audu karɓar mata wannan magani. Ina ka je tun ɗazu? Na ɗan je studio ne. Ina ne studio? Wajen kallon bal? A'a, wajen buga kiɗa ne. Wajen buga kiɗa? Kiɗa ka fara? Waka ce. Waka? Kai ɗin? Kana ina? Gata. To, kunna mu ji wakar. Yara. Kunna wakar. Gauna ƙarya ce ya karɓi kuɗin toshin mata. Inda gauna ƙarya ce ya karɓi kuɗin toshin mata. Gauna ƙarya ce ya karɓi kuɗin toshin mata. Gauna ƙarya ce ya karɓi kuɗin toshin mata. Inda gauna ƙarya ce ya karɓi kuɗin toshin mata. Da kuɗi ko babu kuɗi muna da gidaje ga mata. Mu karɓi kuɗin toshin mata. Kuɗi da gidaje mata. Gauna ƙarya ce ya karɓi kuɗin toshin mata. Da gauna ƙarya ce ya karɓi kuɗin toshin mata. Gauna ƙarya ce ya karɓi kuɗin toshin mata. Gauna ƙarya ce ya karɓi kuɗin toshin mata. Da gauna ƙarya ce ya karɓi. Me nake ji kana faɗa ba ji dai kana cewa ƙauna ƙarya ba ce? Baba, ƙauna ƙarya ce. Matso to in gaya maka. Ai ƙauna ba ƙarya ba ce. Kana ji na? Da ƙauna ƙarya ce, ba zan auri uwaka na haife ka ba, don sai da ƙauna muka yi aure. Auren soyayya muka yi da na ƙauna. Ka canja salon waka ka ba ka ba su. Mutumin banza mutumin wai. Kuma har bugu da ƙari wai kuna da gida kuna da mota. Nan wajen da ya zube nan bulo aro na karbo a wajen Isyaku mai bulo aka toshe ai ubanka muke da gida muke da mota ana magana kana kikkiuta ido kamar karka da bera a buta ta shiga wuce kamar waje mutum banza mutum wabi ko da mai waka dan banza ko keke mutum bai da sai ka ji a waka yana da gida yana da mota yana da lambugata da lambugini duk ƙaryar banza ce ko jaki ba su da shi ka duba dai har nan wajen tun da ya goce har yanzu samu ma'anta amma wai ya ji a waka yana cewa kauna in wani ya niyar min kyauta ma shikenan sai a ji ɗana ya ce yana da gida da mota a fasa kaje shikenan kana dispackaging ɗin bari na fasa bari